ƙara godiya muna ƙara yabo ga Allah subhanahu wata'ala da ya sa wannan yanayin aiki na kamar na tun daga tunani aka ɗora abin bisa takarda kuma gashi yanzu Allah ya sa ya fara zama aiki ko ya ma zama gashi na ana aiki kuma Allah ya kawo wannan lokaci da muka kawo ziyara wannan wuri don mu ga abubuwan da ke gudana. Alhamdulillah muna roƙo Allah ta'ala ya sa a kammala wannan aiki cikin nasara da dace. Kamar yadda aka sani ziyara ce muka shigo su kwamitin zakka da wakafi don mu ga abin da yake gudana. Kamar yadda aka sani jama'a wannan aiki ne wanda Kaduna State Government take yi. Kaduna State Government ita ke da wakilci na wannan aiki ba wani organization ba, NGO ko wani individual. ba wani individual da ke aikin ba ko wani organization. Kaduna State Government ƙarƙashin hukumar zakka da wakafi kuma source na aikin shine wato kuɗaɗe na hadaya na al'ummar jihar Kaduna wanda mai girma gwamna ya ɗauki nauyi ya biya. Wannan kuɗaɗen ba wai asalin gundarin kuɗin aka yi amfani da su ba, hadaya aka tafi aka yi aka sa mai tsarki bara kamar yadda Allah ya umarni aka yi hadayar. To abinda fatawa ta waɗansu sashen malaman mutanen gabas ya nuna cewa wato naman nan da ake bari ya lalace ko ko a ba wata al'umma kyauta, to al'ummar mu tana da buƙatuwa zuwa ga irin wannan naman. Abinda ya haramta shine kai hadaya ka sayar ko kai layya ka sayar, amma don maslaha ta al'umma waɗansu fatawan malamai sun ce ya halatta idan aka sai da naman a yi amfani da kuɗin. Naman ne muka sayar muka taho da wannan kuɗi na yau mai girma gwamna bayani cewa ga abin da ake ciki, kuma muna da ragaba na da irin wannan kuɗaɗe a ɗaga darajar makabartun jihar Kaduna musamman na cikin gari tukuna mu fara da su. Ya ce dama mafarki na kenan tare da ina abin da tuka san mun yi magana da kai akan ya za a yi a samu upgrading makabartun nan. Alhamdulillah muka zo abinda muka zo da shi na kuɗi muka gabatar masa ya yi mana ɗan ciko akan wannan kuɗin, don haka muka zo muka faru wannan aiki insha Allah muna burin a kewaye makabartun nan na cikin garin Kaduna gaba ɗayansu da katanga mai kyawu da admin block wato gini wanda za a sa ma'aikata ciki da wurin wanke gawa da wurin ajiye gawa an yi hatsari gawa za ta kwana 2-3 ba a san mai ita ba, da kuma inda ya kamata masu aiki su zauna security, da kuma inda za mu ajiye motoci na ɗaukar gawa guda 2. Kowace makabarta za a sai mata motoci na ɗaukar gawa guda 2. Wannan motocin za a ba da lambobin waya wanda idan an yi mutum rasuwa zai kira wannan wurin a je a ɗauko wato wannan gawa a kawo ta a wanke ta da shari'a ta ce, sannan kuma na fata samun wani ground na sallah wato praying ground da za a riƙa yin sallah a wajen gawa janaza duka complete yadda ya kamata. Kuma an yi daga wani wuri a taho a kawo. Akwai buƙatar yin hanyoyi cikin makabartan nan da yin wuraren zama da kuma ɗan kekkebe waɗansu wurare idan an gama amfani da su sannan a kulle su, sannan a keɓe wani wuri in an gama amfani da shi a kulle shi, haka za a riƙa yi. Wannan information ko kuma wannan bayanai shi ya kamata a ce jama'a su sani cewa Kaduna State Government take wannan aiki kuma ga abin da za a yi insha Allah. Bayan wannan kuma wato akwai buƙata jama'a ta sani cewa wannan wurin in an yi shi an gama ba wai wato za a nemi kuɗi da shi bane ba, kamar yadda sauran yankuna da aka jarabta da kuncin wuri ko kuma suke wato sai da wurare inda za a yi janaza. Don bayani yana zagayawa suna cewa an ce idan an gama makabartan nan in za a rihe babban mutum za a ba da 150,000, in za a rihe karamin mutum za a ba da 75,000. Ba gaskiya bane ba. Wannan wato imtisali ne ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kyautata makwantan magabatanmu, a gyara a tsaftace, yana daga cikin addini. Shine muke fata a kyautata wuraren a gyara su a tsaftace ba don a samu rabano ba. Mu anan Kaduna Allah bai sa muna da irin wannan jarabawa ba ta kuncin wuri ko jarabawa ta rashin inda za a caji rabano sai a ce sai a makabarta, ba gaskiya bane ba. Sannan kuma abu na gaba shine faɗe-faɗen da ake cewa kuɗaɗen da ake amsa na hadaya wai su ne ake amfani da su a aikin ba ma a yanka hadayar. Ba haka bane ba. Can baya na amsa wannan tambaya ko kuma na yi debunk na ture wancan magana cewa wato da kuɗin za a amfani kamin a kaddamar da hadayar. Sai an yi hadaya an yi abin da Allah ya ce, sannan abin da ya biyo bayan hadaya za a amfani da shi a gabatar da wannan ayyuka wanda in Allah ya yarda bana ma za a yi. Ta yi insha Allah banan daga nan mu wuce tsohuwar damarna
daga Tsohon Damarna mu je waccan abin ɗan taku, daga ɗan taku mu wuce Rimin Badawa, daga Rimin Badawa insha Allah mu dawo Abatuwa a nan, daga Abatuwa sannan mu tafi can Gidan Dawa, daga Gidan Dawa mu je can wacce makabarta ta can abin nan Haji Kem wajen da mun ci gari. Haka dai za mu bi su daki in Allah ya da. Bana ma muna fata Allah ya sa makabarta kila 2 ko 3 za a yi irin wannan aikin gaba daya. Wannan insha Allah ta'ala shine bayanin da ke akwai game da al'amarin wannan aiki. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana. sunana injiniya Yusuf Kansuwa Adamu, ni ne project engineer na wannan project ake ciki wanda aka gama sashen ne ma malam da lokaci a maraba kamar yadda muka tsaya a wannan wuri nan muna gaban mortuary block ne. So cikin project din da kai mortuary block da kai fencing da kai kuma pavement. Wato su pavement za mu katin hanya ne across da ita dan marana saboda mutane kaga suka dan taka ba wurin hanya in za a shiga a binne kabari da sauransu, to shine aka yi creating waɗannan hanyoyi daga cikin makabartai. So kuma creating waɗannan hanyoyi ba an creating bane kawai don facet, an creating ne don saboda a creating wasu kamar wannan da ake shirya in fangali haka yana an yanyanka su into segments, so that ko da za ka yi controlling din barrier, saboda kaga yanzu in ka lura yadda Katsina take ta cika. So wannan ita ce shi zan shekara ta 700 ake cewa. So kaga yanzu ita ake rihewa, ita aka rihe da ita ake rihewa yanzu, gobe da jibi ita za a rihe. So ya za a yi maintenance din wannan abun har zuwa wasu lokuta, za ka ce the only way shine a cutting that into segment, so that ana iya kulle wani bangare ana amfani da wani bangare, lokacin da wancan bangaren ya nuna sai a buɗe wancan bangaren a ci gaba da shi. Sannan kuma an samu hanya a rika yi ana bi ana shiga, ba sai an taka saman kaburbura ba. Daga cikin part of it ma za a yi creating irin concrete bench, saboda da kwai za ka ga mutum ya zo yana da matsalar kafa ko na abin ya tsayawa da sauransu har a gama wannan barrier din, shi ma za a yi har da bencina wanda za su iya zanna ko za su period na wannan. To kamar nan idan muke nan mortuary an yi ta ne story building ce, da kwai wurin bangaren wajen banda ita mortuary inda za a sa fridges wanda za a sa gawa ciki, da ko wajen wankin gawa guda 2, da kwai na mata daban da kwai na maza daban. Sannan daga sama muna da offices kuma guda 2, da kwai bangaren mata da kwai bangaren maza. Sannan da kwai shi mortuary manager din, shi overall boss nasu, to daga sama suke muna da officers su daga sama. Nan ƙasa wajen mortuary ce inda za a gawa da kuma wajen wanka gida 2, da na mata da na maza. Sai kuma sai mai gadi da sauransu. Kowace gate muna da gate da waɗanda kuka sani physically, kamar nan muna da gate guda 2 daga nan bangaren waɗanda kowa ya san da su. Amma da kuma hidden gate da gare mu daga can bangaren wajen Sahel wajen guda 2 waɗanda su ma za a emphasize nasu za a buɗe su. Sannan waɗannan gate ɗin guda 2 su ma za a yi masu ɗaki mai gadi da sauransu, wanda kowane lokaci da kuma mai gadi, saboda ana samun matsaloli na an hita waɗansu shigo su ce ko za su yi addu'a ko za su yi wani abu, Allah ya sauke. So kaga dole ne a samu yadda za a yi securing ɗin wurin. Sannan kuma daga can bangaren waje wanda ke bangaren ATC da kuma ta gate ita ma ba amfani da ita sosai, ita ma za a establish nata da kai gurin za a gate. Sannan daga nan yamma inda muke da tafki, da kuma adam tafki na nan wanda duk waɗanda suke na rahin da an san tafkin da ko dallis yake da shi ko ne. So yanzu ya shigo cikin makabarta, to ake son in aka cike shi za a yi gate wurin wannan gate din. In aka yi gate wurin wannan gate din, ita ma muna da gate 2, ɗaya yamma suke. So that kaga in aka zo aka ce aka yi wannan pavement din aka yanka makabarta, muna sa ran mu yanka makabarta into bangare 8. So kaga ko ta ina zaka shigo kana da hanyar da zaka shigo. In kamar yanzu zamu hada barayel nan waje jan, sai mu ce to ku je gate 1 ko gate 2 ko gate 3. In kuma ya kasance daga can barin ne, dama gate din za a yi masu nambarin nasu, sai a ce to yanzu ana rihewa ta bangaren gate 5 ko bangaren gate 6. To ko ina dai da kwai entrances na shiga. A takaice shi wannan shine wannan project din da muke. A ita wannan mortuary shin kun yi ta ne domin kamar samun haka gawawwaki waɗanda ba a san masu su ba ko kuwa har na cikin gari? Wato ita mortuary nan da muka yi ta an yi ta ne 2 way. Wato da kwai main dalilin da yasa dai aka yi ta saboda kamar training program. An realize cewa majority of mutanen ba su san yadda ake wanka gawa ba sai da ake shirya gawa ba, a wanke ta, a shirya ta, a yi mata abin da ya kamata a yi mata. So that is the first priority namu. A koya mutane yadda za a rika wanke gawa, yadda za a shirya ta, yadda za a daidaita ta komi da komi. Shi yasa ake waɗannan wajen wanka na mata daban na maza daban. So kuma in aka samu cases, ana samun cases wanda zaka ga cewa general hospital ta cika,
wani sai a ce ma tawaran ba ta aiki ko na to kaga dole shine sai mu sanya wannan